Yes, yo, ladies and gentlemen, it's about Mickey the Vibe. I'm here with the super lyrical DJ Movie Song. Ba mu sauti kuma kun san goma ya maji kan bayi shukan yiri a gonarka ka wadata damarka rufin asirinka nan ga yaran baba da biya da spa da sunanka warware shakka da riga da aminci mai haska zuciyar bawa adadin yawa da yawa wanda bai yi nuwa ali da sabai Allah sa da su wayewa shi fitar yunwa gaisuwa da maza hajiyar su fari zaciyar Allah Fatima Fitila dan Allah a shigar da nufi na layira kar mu sha wala ya mu sha baila ya mata mai sai saduwa da soyayya ban fitar kunya kai muke tafiya wajen zuwan hanje kuma kai ne ka warware igiya sai wuce tariya in ka ba Allah za a yi maka ko ba ko sisi ya yi wa nasi zo mu je ko si ko ga yadda maza suka kare a zahirin gausi raman yasi shehu mun godewa rabbana wanda ya yi ka ya girmama kadarinka a talibin masoyinka shehu baban shehu buwayi ya kara girmanka na bayanka yanayi ya sada mun ci a zuciya ta ne na soyin gane a kankan kai ne wani san wanda ne nufi ban halittu ne sarki ne ya kashe halin jadu don su zo su gaishe ka ya a hukunka lahira damanka kasuwar ka tarin ka ce nikin kai barka hannunka dole mu gaishe ka Allah ya girmama wanga bawa da girmansa a cikin iyawarsa da baya cikin amsa la ilaha illallah muhammadu waninka ya gasa shugaba a babisa rumshinka ya fi ibadar kauna kabra macin layi adadin ka ne mayi da taimaka wa duruhi ya kusanci Allah har ya kasanta Allah ilallahi ba sai farko daga farkon ka annabin Allah ubangijin ka ne Allah kular ka ni kibla sallar ka ta sallah imanin ka bai bidar fitila bar fitar matsala kai ne karshen lamarin shugaba iyaka ne mun haka mun tone zuciyar mu ta gode ita sadin mu kullun na tafiya al'amin kan kai ne Allah ya gargadi bayin sa kanka annuri da ba su labari kai ne cika sirri kowa ya bi bayan Ahmad ya riski alkairi sun hakan shari sama kai fari da zuwan ka cikin tamamudu kusa kiran adu wanda dila amdadu masana jin daɗin kara yi kanta da abudu ya mai gidan sadu sama ta yi wa yaro nisa nufin ya kamo ta kai an kula annabta daga kan ababinta akuya ta fi dan akuya ya buga za ta ce wa 'ya'yanta na buga kanta mamakin girman mai cin aman fitar zati kutu na sutu jawarutu na hutu sarki amanar sarki sahibul mukamati ilayatu wal mauti sakin Allah na Abubakar mai gidan Umar al-awwal al-akhir mai Usman mai Haidar kai ne asalin komai albaɗin azahir sahibul kairi mai gasu ba ga suna ga zatin kauman kaunu anta mamudu mannanu kai ne sarkin duka mai gida da hassanu tudul waraidu sarki mai sarkaka sarki gaba da bayanka dama dauninka na amsa sunanka sai dul wujudi ta bai sirri basba da sunanka naka sai naka hankali baya iya da bai sa da girmanka ta ta dauko ka ta biya ta karbe
مريا لم يكن في تكسيني يغلب الكرسة عليه صلاة الله ثم السلام مع الآل والأصحاب من أما أو كسا عليه صلاة الله ثم السلام صلاة بها من باري يدرك المساء عليك صلاة الله ثم السلام تجيني يشر السيرة إنا تسنى بس عليك صلاة الله ثم السلام بأن هزم الأعداء ومن ساوى بارزا عليك صلاة الله ثم السلام ليرفع الأبي على كل وادي DJ Movie Son on the mix. Hey yo, ladies and gentlemen, it's Mickey the Viper with baddest DJ Movie Song. Baba Masauti. لا ولا ولا قوة إلا بالله لازم ربكم كم كبرون يا إلهي كتنام يرجعك تيرجع من كيدا وبندق فنعلم رب صلى على من لا نبي بعده سيد البشر سلطان اليوم العشر صاحب الشهر سفر علي وصحبي عدد النور الشمس والقمر ناوان فاطمة تكن أبن بيزو دق فاطمة ناوان أجد فاطمة ناراي دا فاطمة سموت دا فاطمة رانا ربو بنتاشي دا فاطمة Ahmadin dai da ciwon wuri da shi kai ne duka rayuwa ta haskaka a da tabarya ke daka shehu Ahmadu Tijani ta iyar ka ka sau mana ɗaukaka shirki baban mota malam Tijani da ban kake shehu an rasa kake ta zama magana take ba suluki ya mamaye su ba ta kasa iko yake malam dan da imanin da yawan su kamar haka da ya kana juya haka banda ido ga wani naka shehu baban shehu sarkin ku ne saka muka zargaka sallama a gare ka gausi da fata ma amsawa muke shehu samun fuffuke sallaka sallake in kai sabon ka har inda ba a zato a jiya kake nazara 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 ya barama girma ya girmama yau yanzu da anjima gobe ta cika aikin ta gama ta yi muku sallama babu sabon aiki dan kuwa tabbatuwa ta tabbata dan yanayin ya jirgita kar ku tsaya bauta mata duniya shaidaniya da masoyin ta bai iya mata shehu kai ka saka na gane abin da ta kalli ke nufi kuma menene da ni da kalli barai rufi ikon ka ya ba mu ikon da bauta anil ma'arifi hirar soyayya yau zami da masoya barama mu ba ma gardama da katar wa zaluma kowa ya yi aikin da an ka bashi a huce alalama zikiri da salati an ka biya min to shi zan biya layi na tsaya kada kai mun tambaya ta Allah na tanadarwa ubangijin jiya kai in ka ta abin da ya daure ma kai ne mu ina nake in har so na kake ko bai tun da nake san kamsar da kai abin da ka gagara gane ya yake maki ko mai asara ba za su bari ba da ku nake dan faira ya kuke kishi na kuci nake kiyaye martabar gausi a gidan mu da tsallake duk abin da bai wuta ta kasa bayarwa kura ake shai ko me yake mun soyayya muke wanda duk ya tsaya wa Allah gini na sadorewa yake zargi da zato bayana wa dan faira zikiri na sa kyawun bai jajjasa to ne ya rage bisa bayan taraban kwado ya fado ga shugaba na sa kai na canje ni garin makiya gausi na ce musu su ma suka ce mini har da rawa ta ke musu sai ka maki da masoyi sun haɗu ba mai cin musu sha'anin ka azimin makaulai dan abu da ban kake tafiya tafiya take kai nema nema yake zamani mai juyawa shawar abada sarki kake magani mai warka da cutukan zahiri da gaibiya ka tsayawa zai tsaya kauni da kai ke tutiya ku da biga ta rufi ka tare sama baba uban iya sharbin ka a hannun kana kiran ka da sunaye naka sirriya ta tsarkaka ladanin jiki ya saka ya da alamomin sharbin ka suna nuni haka riga ta tabbata riga sanda ta sauka jiki naka auyenta akwai haka hannunta akwai haka a ɗayan hannun akwai a ƙasar rigar sun fata ka hasken daga ibulcin sabi sun ga wanzu a shiga ke na mazahiri nan yake mai ibrahim kake a tarattil kamsi na tsarkake ka
da kiɗa.